Kwamitin alkalai na mutum uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Margaret Okfara sun yi amfani da hukuncin kotun koli da sashe na 119 na dokar kula da shaida ta shekarar 2011 sun bayyana cewa shaidun da wanda yake ƙara ya gabatar ba su cika ƙa'idodin doka ba. Hasali ma shaidar da suka gabatar da Hausa ba a fasara ta daidai ba wanda ya saba ma dokar zaɓe ta shekarar 2022, don haka kotu ta soke shaidun guda uku. A lokacin da take karanta nazarin da ta yi akan ikirarin wanda ya sa ƙara na cewa zaben da aka gabatar a wasu rumfuna 89 ba ya amfani da dokar zaɓe ba, da zargin cewa sakamakon da ya ba wanda ake ƙara na biyu nasara an yi arin gizonsu ne. Kotun ta ce wanda ya yi ƙara ya kasa gamsar da kotu da hujjojin da za su tabbatar da haka, don haka ta yi watsi da zargin, ta da amfani da wasu hukuncin kotun koli da sashe na 111 na dokar shaidu. Kotu ta yi watsi da ƙara saboda rashin inganci. Polling unit 89 ko da a ce sun yi proving polling unit 4 kaga ba za su samu hukunci ba. Na haka sai kotu ta yi watsi da ƙaransu na cewa ba ta yi mitin standard na shaidan da ake so ba, don haka kotu da shaida take aiki. To inda babu shaida ba abin da kotu za ta yi, sai kotu ta yi watsi da wannan ƙaran na. Don haka wannan shine mataki na farko. Amma abin da zan ce maka shine kotu ta yi nata gani, wannan za mu kuma mu zauna mu tattauna mu diba mu ga abin da ya dace. Da haka kotu ta tabbatar da zaben da aka wa Yusuf Tanko Sununu domin wakiltar mazabar Yauri Ngaski da Shanga a majalisar wakilai a matsayin ingantacce. Da wannan hukuncin ya nuna Yusuf Tanko Sununu wanda ba da jimawa ba aka tantance sa a majalisar dattawa a matsayin wanda za a naɗa matsayin minista zai ci gaba da zama wakilin mazaban. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.